allo kwaya ɗaya cikin garin Zaria malamin ya tashi ya dawo da almajiran shi te musu kaɗan kwaya ɗaya. To amma gwamnati za ta ce ai an yi wannan shikenan mutanen Zaria nan gaba sai a da a ce an hana makaranta allo da inda ga almajiri a kama su don su suke zama 'yan ta'adda. Shine sakon na ƙarshe. Ka rike kasar din nan da kyau, zaka ce wata ran Albani ya faɗa da hujjar cewa ai ga makaranta allo nan sun yi ka kai ɗanka can. Abin da zaka tambaya je ka gani tana aiki, gwamnati na iya ci da su. Kai wai gwamnatin tarayyar Najeriya tana iya ciyar da 'ya'yan da ke Federal Government College, tana iya ciyar da 'ya'yan da ke karatu a makarantun boarding na state. Makirci ne aka ɗauko dangane da fada da alkur'ani. Na'am, ba ma goyon bayan bara, don karkace wata ran kuma yaya mun ce ba mu goyi bayan bara ba, yaya a'a ba ma goyon bayan bara, amma wallahi ba mu goyi bayan a kashe makarantun allo ba ko kaɗan. Amma abin da muke cewa a yi gyara game da abubuwan da ake gani. Daga cikin abubuwan da muke gani ba daidai ba ita ce barar. Ina alhazan gari, ina musulmin gari su tara abinci su kai musu. Mutanen da ke karatun alkur'ani kuka san cewa ko Allah ya yi nufin ya kifar da garin saboda waɗannan yaran ya fasa, me yasa ba za ku kai musu abinci ba su ci? A kai musu abinci su ci, a kai musu sutura, su iya karatun alkur'ani, su iya duk abin da ya kamata su iya a rayuwa. Annabi a cikin hadisi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Dan haka jama'a, waɗannan malamai da kuka gani an tashi ana wa'azi a cewa kaza bara da ake ba daidai bane, ya ladifu da suke rubuta maganin mai tsafi ba daidai bane, falaki da nasu maganin yan tsurku ba daidai bane, amma kun bar su ba allowance, ba garantuti, ba garatuti, ba salari, ba komai. Ai dole ne su ma a cikin karatunsu su kirkiro muku wasu abubuwa. Baka jin ana cewa wuya da kururu na mai yanka ne, saboda in za a yanka kaza malam ake kaiwa, to sai a yanka kazar sai a cinye, ba a kawo malam ba. Shine sai malaman allo sai suka ce to wuya da kururu na mai yanka ne. Ba inda aka faɗi haka a karatu, ƙarya ya yi, amma saboda mai saboda ku kuna cinyewa ba ku kawowa, shine shi ma ya bullo da nashi hanyar. Ko kun fahimta? To idan da za a mutunta waɗannan malamai jama'a, ƙur'ani ne jama'a. Ƙasashen Ingila ba su watsar da waɗannan abubuwan na values ɗinsu ba. Karatun boko shine darajar Ingila, ba ta watsar ba, ta inganta ne. Wannan karatun alƙur'ani shine value ɗinmu, shine darajar mu, shine abin da muke alfahari da shi jama'a. Ɗan aiken batural mulkin mallaka ya je Kano ai. Gwamna Lugga ya aiko dan aike daga Lakwaja, ya je ga gashi nan ya rubuta, sai dan aike bature ne isa Kano, sai je ya samu ga wani dattijo nan da bante a jikin shi, ya rubuta rubutu ya shashanya, ya koma gindin bishiya yana jiran ya dan sha iska ya harhada. Sai bature ya tambaya wannan menene, ka san bature da tambayar tsiya, wannan menene? Aka ce Qur'ani ne. Ce Qur'ani? Yaya Qur'ani? Aka ce littafin da musulmi ke karanta.